za ku ji wasu tsaraba ce a kan layi sai di Suleiman ga mu gare ka. Tunda na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Tunda na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Tunda na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Ya Allah Ubangiji sunanka ne farko a baituka. Ka taimaka mini ilahi na roƙo nake maka. Tawassuli nake da Ahmadu haifaffen garin Maka, wanda a mursalai duka ba wanda kai wa isa da martaba kamar shi. Ya Allah ka karfafe mu kada ka bar mu muran kwafa ƙasa. Ga bawanka nan Usaini Sani ilahu ka taimaka masa. Bai da kulafucin da ya wuce ya ba da gudunmawa tasa. Al'ummar Muhammadu su gane ba wanda kai wa ɗaukaka kamar shi. Ya Allah Ubangiji ka ƙara salatinka da rahama da Jamal Huda mahaifin saida na Fadima, wanda ka yi wa martabar salarka daga kansa ka gama, wanda ka ce a ran hashar ba wanda zai ceto wa al'umma sai shi. Ya Allah ina nufin salatin nan da mutan gida nasa. Ya Allahu ka sani sahabbai su suka taimaka masa. Rabu ka sada su ciki da shehunnai kaina yana ƙasa. Zan gaishe da barhama a yau dai ba wani wanda ya yabo kamar shi. Da na gana annabi ba wanda zan je in yi wa bara sai shi. Annabi sallama nake ku amsa min dan na Fadima. Na yi nufin yabon ku ne ya sarkin jin kai da rahama. Kada ku duba laifukan da na yi dan Allah amsa sallama. Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu Rasulallah kuke da kyan sufa da kamshi. Sannu jinin Usayyu dan kinana ta dan Malik da Galibu. Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu ku yi min yadda kuka yi wa Ka'abu. Bakku da babu annabi halin ku ne halin ajaibu. Kowar rabugun ku ya gaman alhairi wanda ba kwatankwacin shi sallallahu alaihi wasallam. Ku Allah ya girmama da girma sayyidina Muhammadu, sayyidina Muhammadu. Duka amanukansa ku ya dankawa ya sidi Ahmadu. Mai hasali ta ku yake tajalli shi Allahu majidu. Salli alaika annabin halitta wanda cikin mu ba kwatankwacin shi. Dan Allah ku ban wuri in kai gaisuwa gun wannan balarabi. Ya hairul bariyat gare ku na zo dan gani na zubi. Annabi